To jama'a assalamu alaikum. Jama'a jiya kowa ya ji tsohon minista na ƙasar Faransa wanda ake kira da suna Yves Le Drian. Wanda wannan Yves Le Drian ɗin tsohon minista ne wato na economy na ƙasar Faransa wanda ya fito jiya yayi ma Emmanuel Macron kaca-kaca. Ya ce ma Emmanuel Macron wato shine wanda ya buɗe ma 'yan Afirka ƙofa wato ta ya wayar da su gane wato su fara sanin ciwon kansu has wato mutanen da ba san daɗin duniya ba wato Emmanuel Macron yanzu shine ya ɗora su akan turba wato ta su san daɗin duniya. Dan haka ƙasar Faransa yana kira da ƙasar Faransa cewa a gaggauce wato su sallama Emmanuel Macron domin Afrique n'a pas d'histoire, Afrique elle n'a pas droit de gérer le monde. Haka ya buɗe baki ya faɗi. Wato mu ƙasashen mu na Afirka wato ƙasashe ne mu wanda wato mu ba kowa bane ba kuma ba mu da wani tarihin da za a cewa yau gashi duniya tana a hannunmu. Ya ƙara da cewa wato idan ƙasar Faransa ba su yi gaugawa ba suka kaɗa Emmanuel Macron ba ko kuma suke kawo mutanensu akan mulki kamar idan suna kawo mutane ire-iren su Emmanuel akan mulki wato turawa na tarayyar turai ga baki ɗaya ya ce za su komawa kusa za su koma nan kusa suna zuwa neman kuɗi a ƙasashenmu na Afirka. A'a, wannan mu ba sai kun haɗi ba fatsararru. Ba sai kun haɗi ba. Maganar da kake cewa idan ana barin sojoji suna ƙwatan mulki, to tabbas ku tarayyar turai sai kun dinga zuwa Afirka kuna neman kuɗi. Wannan magana ko ku haɗi ko kar ku haɗi. Billahi allazi la ilaha illa huwa da ƙarfin Allah wannan abin sai ya tabbata. Shi yasa yanzu kuke ta turo mana wato karnukan ku ƴan propaganda wato muke ta kafsawa da su yanzu a media wanda zaka jin su suna fitowa suna cewa ke Niger ba yayyuwa a ce ki ware ke kadai ki ce zaki yin sabgoginki ba tare da sauran kasashe ba. Haka suke fitowa suke irin wannan propaganda. Saboda menene? Saboda su wannan sauran kasashen wato su sun yarda sun yi imani sun yarda su zamana a cikin wulakanci wanda mu ba mu taba yarda da wannan yarda ba. Mu ba mu yarda ba mu zamana cikin wulakanci. Akan yancin mu, akan haƙin mu ba mu taba yarda wani ya zo ya ce zai wulakanta mu. Ba za mu dauka wannan rainin a yau ba za mu dauke shi a gobe ba. Ku da kuka shirya ku zamana a cikin wulakanci ku sauran kasashen ku zamana a cikin wulakanci amma mu da ikon Allah wannan tafiyar mun yi ta ba magana waiwaye balantana dawowa baya. Kun zo kun zuba mutane a media suna nan suna ita propaganda. Kai shugaban kasa Chani ya kamata a ce kai ma ka sassabto kuma ECOWAS ku sassabto wato sai a dawo a yi haɗin baki. To shikenan sai a zo a ɗokin mulki sai a mika shi a farar hula wato saboda kun san idan aka mika shi a farar hula za a komawa gidan jiya. Fararen hular da aka ɗora su za a zo a kama cewa ku yi kaza ko kar ku yi kaza wato dan a koma gidan jiya turawa su dinga cin karansu ba babbaka. To ko mulkin demokrasiya muka kawo muka ɗora a Niger za mu ɗora mulkin demokrasiya da ya fi mulkin soji tsanani da ikon Allah haka za mu ɗora shi. Kai mu ba wawaye bane ba. Wannan tafiyar da muka yi ba magana dawowa baya. Ko mulkin demokrasiya muka kawo za mu kawo shi sai kun ce ma ƙara Chani za mu kawo dokoki mu zuba wato a cikin littafi ko kundu na ƙasa cewa idan kai kaza ko akan mulki kake za a tube ka kana kan mulki baka isa kai kaza ba. Irin dokokin da ku turawa kuka dinga kawowa wato a tsarin kundinku wanda duk matsayin shugaban ƙasa idan ya hau bai isa ya canza shi ba to mu ma ire-iren shi zamu kawowa. Saboda turawan nan muna faɗi muna ƙara maimaitawa cewa fa ba ku fi mu zama 'yan duniya ba kuma wannan ilimin da kuke gani shi ma ba ku fi mu shi ba domin wato mu mun rike asalin ilimi shine ilimin alqur'ani ku kuma naku ilimin tatsuniya ne. To ko na 'yan duniyan magangara da ku ba za ku sha ba. Kun zo kun zuba mutane a media suna nan wurin wanda ba san ciwon kansa ba da sunan wai 'yan Afirka ne su ana ta propaganda. Ƙasa ɗaya bata isa ta yi alaka ita kaɗai ba. Yaya za a yi da wa'ancan sauran ƙasashen? Maciyatan banza maciyatan wahi da ba ku san ciwon kanku ba. Mutane 'yan Afirka banda kawunan ku
kacokal ba abin da kuka sani. Wannan ministan caye da ɗiyansu da jikokinsu ya ce nan gaba za su komawa suna zuwa Afirka, suna komawa neman kuɗi, suna zuwa a wulaƙanci za su dinga zuwa, ce ba za su yarda ba. Tsoho ne ɗan shekara kusan 70 ba yake wannan magana, amma yau ka samu mutum ɗan shekara 40 ko 35 kaje yana cewa wannan wahalar wato ta ishi mutane, ya kamata a ce a sassauto. Ba magana sassautowa, ku bar mu wahala ta kashe mu, maciyatan banza maciyatan woyi.